kwanciyar hannu, kwanciyar hannu, kwanciyar hannu. Uwar gida na rasa ya zan yi da rayuwar nan. Muna fama da rayuwar uwar gida. Da kuma halin da muke ciki yanzu da ba dan Allah ya sa na samu naira 30 wanda za mu kuma kai rukwatin sha. Da haka za mu kwana. Mutane ga kuɗin hannu su fasa son taimaka wa su masu ƙananan kuɗi. Da ba dan Allah ya taimaka. Zan yi mai ce yakin cin da Allah ya kashe. Ba mu sai a zamu ba. Mutane ga kuɗi a hannunsu ba sa son taimakawa talakawa ban san me yasa ba wallahi amma na yanzu idan na fita sai na samo mana hanyar da za mu dinga samun kuɗin da za mu dinga cin abinci ko talin kaka yana samu mana to uwar gida bari in fita uwar gida National din nan ya suna ba da wuta wallahi kai business studio tv suke tunabine masu kyau a cikin sabon channel ne ba amma kaga abun mamaki da suke wallahi dajin azaba ne tattaunawa da taurari yake yi fa abun ne ya ban mamaki wallahi sabon ba za mu sabon channel nan ban gaskiya kuma ya kamata mu fara shiga wallahi abun nan naga harkan na go dole mu je a soma kai tattauna da mu a dole ai don wallahi dan sai babbar ruwa ne ma wallahi Allah samu kuɗi na go inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wanda shi ne kuma wancan gidanka ina ga shi man ɗaya yake faruwa ne yanzu bai fita lafiyar su kano kawo ruwa ta kawo ruwa kuma haka kawai je faɗi a gaban mu sauri ban bai da lafiya ne haka kawai je faɗi a gaban mu yanzu bai me faru ne mai gida na shiga ban san me zan yi ba gashi babu wani abun da zan bashi subhanallah ya kamata a nemo likita ba likita kusa ne bari mu kira da tosman shi kenan bi sauri mu je mu kira da tosman kaga dan babban su wannan kafin ki dan bashi wannan kafin nan muna zuwa sannu mai gida sannu Allah ba ka lafiya sannu mai gida na ma yanzu fama muke yi gashi ya bu ya ka Allah ba ka lafiya mai gida kamar lafiya ni kalau wannan ita ce hanyar da na tamki an samu anin shi da gaskiya ka iya dabara ina ladar wannan da aka dora mu duk kwanaki sai ki dauko mishi kawai shikenan mai gida Allah ba ka lafiya sannu Allah ba ka lafiya Allah ba ka lafiya mai gida salamu alaikum alaikum assalam sannun ku da zuwa Allah ba ka lafiya Allah ya ku bayan da kyau what har leda ruwa ne wallahi leda ruwa yanzu ma na biyar kuma likita ya ce yana bukatar kuɗi ma leda bakwai yanzu sai ya ga insha Allah ba ka lafiya leda bakwai amma leda a kafa fa na da dore to na kuma abincin da zai ci ma balle ya samu yadda za samu ya isa kafa ma yanzu ma ba san ya za yi ba ba jijiya ba abinci ta zai ya samu Allah ba ka lafiya Allah ba ka lafiya wanda ya Allah ya baka lafiya yanzu yi hakuri mata insha Allah za ka samu lafiya mata insha Allah za ka samu lafiya yi hakuri mata ka san sha na rabin sai an kai ne kuwar gida ba wannan ba wannan dan kadan ne ba yawa Allah ya ba shi lafiya Allah ya ba shi lafiya Allah ya ba shi lafiya to ga dai wannan rage da Allah ya ba shi lafiya Allah ya ba shi lafiya Allah ya saka Allah ya ba shi
Allah ya saka. Wani banza na shi ka shi ni an yi ma irin da ne bakin kafa na aure kuwa kawai shi abin ma da kani shi ke ba ko ka dan buraka mun Allah yana da aure dan tsara wannan mata yana an ba bakin kafa na aure kuwa wannan da ke ba ma da shi ni ga wannan da ka kishe ma ina da mani wallahi ka biya da kudin ma ka ci wallahi ina ga wannan ne bakin kafa na aure dole ne rabu da shi karo ta aikin banza aikin wofi